nata ne gaskiya wannan bai yi tsaya na understand na shi ba. Yanzu abin da na faɗa mishi ba maganar da za mu ja bane, yace shi gaskiya na faɗa mishi, yace gaskiya to abin da zai bada 40 zai bada. Wani wandan ya maɗe ni. Tashi kai wasan da kake da shi na kuma hakan. Ke ni irin naku. Ya taba wuya kai ma kai kadai. Kowa ta taba wuya. Tashi mana Sadiq. Yi mai wasan da kake da shi. Ya can. Kan da kafa kana kafa. Yana bari yana da kashewa. Wannan yoga ai ta wahala ce. Allah. Allah ne ya kamata. Wannan kallon wajen waya. Ana kake ke Na shigo ina kan jirin. Wani zubaru. Ko a cikin sai ka gani kowa ya sa na shi Ya ce mushi babban tela. Ya an lafiya? daga ɗaya Ya aiki alhamdulillah. Allah kana da mun ne? To. Shi wandan ne na shi. shi wandon ne ya tare yana goga Wannan ba. Gurgu? Ni ma a gurguwarka. wandon shi ma bala Ba balas. Ni gurgu kamar da. Ni ma na zama gurgu. kai ma ka zama gurgu Ni ma na zama gurgu. shi wandon ne ya takura shi Wandan ya matse. Ba ruwan da wace ya mun. wandon ya matse Ni ma a cire. cire Ni ma a cire. ya matse shi Ku bari iya haka ma kawai. Ku bari iya haka.